shine zai warkar da masallacin kwayoyin mu. Shine kuma ya kwace kula da muna hawala. Yanzu namiji ne yazo ba tare da ƴan mata ba. Dama na da ina ta neman ka, sai kuma gashi ka kawo min kanka. A cikin dakika ɗaya zan iya sheke ka. Amma baka sa ni cikin damuwa sosai saboda tunani a kanka. Kafin na samu hucewa, sai na ga mutane sun farauce ka kamar zaki da barewa. Sun kama ka sun sheke ka kamar yadda nake kallon rayuwar dabbobi a talabijin. To ni nan zan gwada maka yadda ake farauta. Domin idan na so manawa magiya ba za ta saurari ba. Sannan kuka ba zai yiwu ba sai na gama. Sauti da ya za a ji shine na caskale.